Assalamu alaikum. Muna son gaya muku wato wannan shahararren dan siyasar wato ko BBD wanda aka sani da Honorable Aminu Umar Faruk, member of State House of Assembly. Ya kamata a ce mun fito ranar zabe mun yi dafifi a filin zabe domin mu fito mu zabi wannan bawan Allah wanda zai taimaka wa unguwarmu yankinmu nasarawa. Shine wannan shine zai taimaka mana, shi zai kare mu daga ko ina ne, zai mana titi, zai gyara mana ruwa, ba mu da matsalar sa, wutar lantarki zai yi kokari duk transformer mu da ta samu matsala, insha Allah ba zai ba mu matsala ba.